ga wurtaccen kamfanin nan SBS Film Production Zaria ya kawo muku wani fitaccen shiri a madubin kallon ku mai suna Rugunsumi. Duk macen da take da aure take yin maza ranar lahira su ne a kuma gaba Talatu garin rogo ciki bai ɗauka ba, ta yaya za ka yi hakan samu ma ka killace abin da ta ina jin shi ya haɗa baki da malam bakari akan sai dai an ka me dan kwali sa ha kin manta kina da aure na faɗa muku result ɗin shi ne nan ba bai yi kyau ba yake can mutane a makaranta. Rugunsumi. Idan Allah an sani wallahi ki daina min maganar wannan dan daba ne fashi ko a makaranta bi da kokarin komai. mun daba kuma ya gudu da rana ki koma inuwa ki kina neman abin ki zo mu ci me rake tashi fitar min daga gida da mutum ake so a cire shi daga cikin wahala amma da kuma abu shi na tafiya da an tsaye na kullum sai kara kuma ali nake ka talata a gidanta sai ka tausaya da garin rogo ku ta jika ba siga ba komai alhaji take sha alhaji abin da tausayi ka san abin ka da dan uwa ji me ki dan kuma ali iri na amma ji me ki kushe fuska da fi wani kuma domin ina son yi mashi kisan da ke idan malam bakari ya gani shi ma ya san da zaman cikin abin da ya burge Shi dai wannan shiri ya kunshi abubuwa da dama kamar haka: zazzafar soyayya da ƙiyayya, biyayya da yaudara. Shi dai wannan shiri za ku dinga samun shi ne akan tashar mu ta YouTube kamar haka: OT Comedy TV da kuma So by So TV da kuma Ahmad